Kafin wannan rana da aka yi mana baiko, ji na riƙa yi tamkar wani namiji zai iya cewa yana son ki. Ban taɓa ji na tsani ɗabi'un maza na furtawa mace suna son ta ba sai a lokacin da na same ki. A sannan ne na fara kishi da maza bisa tunanin waninsu zai iya ji a ransa cewa kina burge shi. Na tsani ko kallon ki wani namiji yayi, to bare ma har ya furta yana son ki. Ni fa ji nake a raina tamkar dan ni kaɗai ne Allah ya halicce ki. Tamkar ni kaɗai ne nake da haƙƙin mallakar zuciyarki. Haka ma tamkar ni kaɗai ne nafi kowa iko da ke. Ina ƙaunarki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ruwa ne maganin ƙishina, sannan abinci ne maganin yunwata. Amma kuma maganin damuwata ke ce. Idan na yi rashin lafiya likita zan gani. Idan abu ya shige mun duhu malami zan gani. Amma fa idan na yi kewarki dole idan ba ke na gani ba zan taɓa warkewa ba. Komai da maganinsa, yayin da ni kuma ke ce maganin duka cutuka na. Ba zan iya kintata yanda rayuwa za ta iya kasancewa a gare ni ba idan ba kya tare da ni. Ina ƙaunarki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. A gare ni kin kasance wata kyauta ta musamman daga Ubangiji. Samuwarki a cikin rayuwata ya haske duhun da a da na kasance a ciki. Soyayyarki a yanzu ta sanya ina ƙaunar duniya wacce a da na tsana. Ji nake tamkar an sake haifata ne domin na rayu da ke. Ki yarda da ni idan na ce ban san wani abin da zan kuma ganin amfaninsa ba idan ba kya tare da ni. Ko sau 1000 zan mutu idan na dawo, ke ce kaɗai wacce zan iya furtawa kalmar I love you. Ki ta musamman ce a gare ni. Rayuwata gabaki ɗaya taki ce. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ranakun farin ciki 3 nake da su a duniya. Ranar da kika amince da soyayyata, ranar da aka yi baikona da ke, sai kuma ranar da za a ɗauran aure da ke. 2 daga cikin 3 sun faru. Ɗayar kuma za ta zo a sanda na gama tabbatar miki da cewa ni na fi kowa cancanta na same ki. Kafin ranar da zan aure ki ta zo, sai na tabbatar da cewa babu wani gurbi da zai rage a zuciyarki face na cike shi da farin ciki. Ki mun alƙawarin kasancewa tare da ni har ƙarshen rayuwata. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Rayuwa na da ma'anoni da yawa, sai dai cikakkiyar ma'anarta shine samun ki. Farin ciki shine abin da ke tafiyar da rayuwa a duniya. Wanda idan ba dan farin ciki ba wani ba zai iya tsawon ran da rayuwarsa ta cimma ba a yanzu. To ni wannan farin cikin a gare ni ke ce. Ina so na rayu, haka ma ina so rayuwar ta wata yi tsayi. To amma kuma wannan burin a bayan samun ki yake. Idan ba samun ki nayi ba, to ba zan iya fahimtar ma'anar tsawon rai a gare ni ba. Gwanda ma kawai na mutu. Ina ƙaunar ki. Abu mafi daɗi da ya taɓa faruwa da ni a rayuwa shine samun ki. Ba komai ne zan iya tunawa ba, amma kuma ba zan iya manta rana ta farko da na fara ganin ki ba. Da kallon farko kyawun ki ya kama idanuwana. San ki ya farmake zuciyata, tunaninki ya wanzu a kwakwalwata. Daga haka ba zan iya tuna komai ba idan ba yanzu da na sami kaina ina furta miki kalmomin ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Duk wata rayuwar da ba da ke za ta rayu ba, to wannan rayuwar tana cikin kunci. Ina son ki. Ko zuciyata ba na saurara yayin da nake tare da ke. Daɗin sautin muryarki a kunnayena baya iya faɗo da iya kalaman bakina. Idan kika kalle ni da kyawawan idanuwanki, sai na rika ji tamkar ana zuba min ruwan rahama ne a jikina. Sanda na fi so lokaci ya yi min lamuni, shine sanda kike fira da ni. Amma kuma a sannan ne ya fi wucewa fiye da kowane lokaci. Idan ina a gabanki ba na so ko sakan ɗaya ya wuce ba tare da na kalli fuskarki ba. Kullum ji nake ina ƙara ji da ke a cikin zuciyata. Wannan saƙon daga masoyinki ne. 'Yan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ku, ku daure ku danna mana subscribe. Ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rika sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon abu. Mun gode sosai da zaɓar tashar Sensi New TV da kuka yi. Limamin masoya da 'yan taugarsa suna yi muku godiya ban adadi. Mun gode.